Da fatan kowa san cryptocurrency ko da bitcoin da ya ba da example da shi dukkanin su asali daga blockchain technology ne. Blockchain technology kuma yana daga cikin disruptive technologies ko abin da ake cewa emerging technologies. Emerging technologies kuma su ne asalin technology na fourth industrial revolution wanda ake cewa a ce industry 4.0 ko 4IR, to wannan yana daga cikinsu. So su fourth industrial revolution technology da suka zo usually su they are disruptive in nature. Disruptive in nature in the sense that za ka ga duk abin da ya zo a cikinsu yawanci yana jirkita abin da yake aka saba yi ne a duniya, yana challenging status quo. Shine kaman blockchain technology, kaman artificial intelligence, kaman big data analytics, kaman quantum computing, kaman cloud computing, kaman 5G, kaman autonomous vehicle, kaman augmented reality, kaman virtual reality, kaman biotechnology, nanotechnology, cyber security. So waɗannan su ne asalin abubuwan da ake cewa fourth industrial revolution. Su necansu shine suna disrupting duniya, canja abu yadda aka saba, kuma ana ce musu emerging technologies. Ana ce musu emerging technologies ne saboda yanzu suke imagining, ba su gama nuna ba, yanzu suka tsuro. Tun da yanzu suka tsuro akwai kyakkyawan zaton za su ci gaba da caccanjawa saboda yanzu suna stages ne nasu na metamorphosis, transformation ɗinsu yanzu yake faruwa. Kuma ita duniya daman a abin da aka yi documentin banda wanda ba a yi ba da yawa yana da muhimmanci. Industrial revolution guda hudu ne. Akwai first one da aka yi shine wanda ya faru a Birtaniya, largely a Liverpool da Manchester, a waɗannan cities ɗin guda biyu. First industrial revolution ya faru, abin da aka yi documentin a tarihi. Amma gabanin nan akwai industrial revolution a Andalus, akwai a Misira, akwai kuma a Baghdad, amma ba a yi documentin wannan ba. Wanda aka yi documentin a wannan ne, shi kuma ya faru ne wannan wajen 18th century. Second industrial revolution ya faru a Britain, Belgium, Germany, France. Sai ɗan daga baya kaɗan sai America ta shigo ciki. Shi kuma second industrial revolution ya faru ne akan abin da ya shafi kirkiro wutar lantarki. Shi first industrial revolution steam power ne, steam energy. Second industrial revolution kuma is